Masu kallo barkanmu da zuwa wannan dandali namu ko kuma channel namu na Hausa AI wanda za mu fara kawo muku abubuwan da suka shafi artificial intelligence da kuma fasahar zamani. A daidai wannan lokaci sunana Muktar Sani Saulawa da zan kawo muku wannan shiri a yau na wannan lokaci. Da farko dai ku dangwala mana subscribing sannan ku danna alamar kararrawa domin samun wasu shirye-shiryen namu da zarar mun daura. A yau za mu yi magana ne akan yadda za ku kirkiri waɗannan hotuna da AI yake kirkira. Kamar yadda kuka sani hotuna da yawa suna ta yawo a shafukan sada zumunta, wasu ma sai kai tunanin kamar da gaske ne. To yau za mu nuna muku yadda za ku kirkiri bidiyo da kuma hoto zuwa bidiyo daga artificial intelligence. Ku shiga Google ɗinku sai ku rubuta image fx. Idan ku rubuta image fx zai nuna muku haka mai da ku gani, sai ku shiga choice na farko. Idan kuka shiga zai buɗe muku. Idan ya buɗe zai nuna muku za ku sa email ɗinku, sai ku shiga. So mun shiga cikin email sai mu dangwala sign in. So idan muka shiga sign in zai nuna maka email ɗinka da ke kan wayanka ko kan kwamfutanka. Automatically sai ka shiga, sai ka yi dangwala wannan abubuwan guda biyu sai ka dana next. So ka gama karanta wannan abun, in kai ƙasa ka ja ƙasa ka gama karantawa sannan sai ka dana continue. Sai bude maka shafi na Google MX. Wannan prompt ɗin nasa shine kuma yana cikin ƙarƙashin description a channels namu na Telegram domin za ku iya ɗaukowa ku yi amfani da shi. Bayan ka rubuta wannan prompt ɗin sai ka dana generate. Sai maka generate. Kada ku manta wannan fa Google MX ɗin za ka ko da hoto miliyan nawa za ka kirkira, za ka kirkire shi ne ba tare da wani credit ba ko wani expiring. Ka duba ga abin da zai bamu. Wow, that is wonderful. Ku duba ku ga irin hotunan da ya bamu masu kyau kamar da gaske. Idan wani bai sani ba zai taɓa cewa AI ba ne ba. Ka duba ga hotunan da ya bamu. So na farko dai abin da za mu yi, za mu ɗauki ɗaya daga cikin hotunan nan guda hudu. Normally yana bada hotuna guda hudu amma zai iya baka kowane kalar hoto. Sai ka dangwala download. So ina jin za mu ɗauki hoto na farko, na biyu, kai na farkon dai kamar ya fi. Bari mu ɗauke shi sai mu dangwala download. Automatically mun yi download din shi. Sai mu shiga wannan application din wato videomaker.me. So wannan application din shi ma kyauta ne a kasarin Clean AI, Haliwa AI, wanda za ka yi amfani da shi su baka wani dan karamin credit. Amma wannan fa kyauta ne. Idan kuka buga zai nuna muku irin Bio3 ma za ku yi amfani da shi kyauta. Amma mu shiga wannan basic din. So sai mu danna upload picture. To ana za mu shiga, in ya bude maka kai clicking akan shi. Sai mu je wajen folder download, sai mu choose hoton da muka yi downloading yanzu. So automatically mun yi choose din shi. Akwai from da muka yi amfani da shi na wurin kirkirar image, to amma wannan za mu yi amfani da wani prompt wanda zai maida mana wannan hoto ya zama bidiyo. So automatically ga prompt din mu nan za mu saka. Ku duba ku ga irin bidiyon da ya hada mana. Kaga mota. Look at this. Look at this beautiful. Wow. Wow, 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 wow. Absolutely beautiful. Look at this. Look at this. Look at this. To yanzu za mu iya download din shi, inda za mu shiga nan sai mu dangwala download. So da kai download din shi, shikenan ka riga ka gama. To idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana subscribing sannan ku yi share domin wasu su amfana.